wasu 'yan wasan kwaikwayo sun yi wani abu yana da kyau, Allah saka musu alkhairi, da irin wannan suke yi da sun tarbiyyantar da mutane. Wani ne yana zaune da matarsa sai ya ce da ita, ai ya kamata ki gayyato hajiya mahaifiyarki ta zo ta ɗan yi hutu a nan, ta huta sati 2 har wata 1 ma, kai ta asibiti a duba lafiyarta, ta ɗan ci abinci mai kyau, ta ɗan huta. Mahaifiyarki mahaifiyata ce. Na gode dalin, ina murna, na ji daɗi, Allah ya albarka. Tuntunin ta kira uwar ta ce a kawo ta, wataƙila ko a Abuja suke, ko a Kaduna suke, ko a Lagos suke, ko a wata ƙasa suke. An ce ta kira mahaifiyarta ta zo a yi mata 10 ta arziki. Aka zo aka yi mata 10 ta arziki, za ta tafi, aka yi mata zigege, aka yi mata taimako. Tsohuwa dai da godiya da murna, cewa take baba ɗana, mijin yarta ne, ya zama baba, ya zama ɗanta, saboda an kula da ita. Ana cikin wannan yanayi malama, bayan ɗan lokaci can suna zaune suna hira, sai ce mine ma'ana tawa shine mine, saboda tsabar soyayya. ai ina ganin ya kamata in kira hajiya ita ma ta zo, mahaifiyata ta zo ta dan zauna da mu, saboda ba na samu in je hutu in gaishe ta. Ina so ta zo mu mata abin arziki, mu kimanta ta kamar yadda mamanki ta zo. Sai ta ce me kace? Ban ji abin da kace ba. Ya ce mahaifiyata ce na ce za ta zo. Ni wallahi ba irin zuwansu ba, ka san yadda suke, sai a zo a samu matsala, a zo ta sa maka ido, ni a zo a takura mun. Ni wallahi ni kawai dai kawai ka samu lokaci kawai ka je ka kai hutu wajen ta, kai mata abin da za ka yi mata. Ya ce yanzu baiwa Allah, jiya na kira taki tsohuwar, na mata abin arziki a gidan nan, na bar uwata ban kira ta ba, yanzu na ce zan kira ta uwar, kin ce baki ba. Ta ce wallahi ba a gidan nan ba za a yi ba. Barai kuwa, kuna zazzare min ido, ba haka kuke ba? Yanzu dan Allah akwai adalci a nan? Ba adalci. Da haka dan Allah ku gyara. Kin ɗauko ƙaninki yana hidima, an taimaka masa, an agaza masa, an yalwata masa. Akwai laifi shi ma mijin ya kawo ƙaninsa gidan ya masa hidima? To wannan yana cikin abubuwan da yake kashe aurenku. In miji ya fahimci ba kya son danginsa, ba kya son yan uwansa, aurenki ba zai yi lasting ba,